Masu sauraron mu Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na takaitattun labaran web media Hausa. Ku kasance tare da ni Zahraddin Aliyu Dangoma a cikin shirin. Muna ɗauke da bayanai game da wasiƙar da Saddam ya rubuta a Falasɗinawa kafin kashe shi ta kusa. Ƙungiyar bayar da agaji ta Red Crescent ta miƙa wasiƙar da Saddam Hussein ya rubuta wadda aka wallafa a jaridun ƙasar Jordan biyu a watan Agustan 2005 ga ɗaya daga cikin abokan Saddam da ke zaune a ƙasar ta Jordan. Mutanen da suka gabatar da wasiƙar sun ce mutumin ya ƙi a bayyana sunansa. An yi imanin cewa ita ce wasiƙa ta farko daga wajen Saddam kafin kama shi a watan Disamba na 2003 zuwa ga wanda ba ɗan uwan nasa ba. Na sadaukar da kaina da rayuwata ga mutanenmu na Falasɗinawa da kuma ƙasar Iraki waɗanda ke fama da rashin lafiya da wahala, in ji wanda ya rubuta wasiƙar. Taisar Hamsi, wanda shi ne babban sakatare na jam'iyyar Bakat ta Jordan, ya ce wannan wasiƙar da aka aika zuwa ga ICRC an miƙa shi ne zuwa ga wani ɗan siyasar ƙasar Jordan wanda ba a ci zarafinsa ba. Rana Sidani ta tattauna da tawagar ICRC a Amman, babban birnin Jordan, inda ta ce ICRC ta tabbatar da sahihancin saƙon da aka wallafa a jaridun ƙasar Jordan. ICRC ta karɓi saƙon, in ji ta. An tattauna da gwamnatin kafin miƙa wasiƙar ga ICRC domin yaɗa ta. Iyalan wani abokin Saddam wanda ya ƙi bayyana sunansa ya ce, "Ina da tabbacin cewa Saddam ne ya rubuta wannan wasiƙar 100%." Isra'ila ta ce tana faɗaɗa mamaye ƙasa da matsanancin lugudan bama-bamai. Bidiyon da ake ɗauka kai tsaye ya nuna ƙarin fashe-fashen bam da dama a Gaza. Kamfanin dillacin labarai na AFP ya rawaito cewa an samu ƙarin fashe-fashen bama-bamai a wurare da dama na Gaza. Ga abin da zuwa yanzu muka gani. Babban zauren MDD ya kaɗa ƙuri'ar neman tsagaita wuta nan take a Gaza. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da gagarumin rinjaye ga wani ƙuduri da ke neman tsagaita wuta nan take bisa muradan ayyukan jin ƙai a Gaza. Ƙudurin, wanda ƙasar Jordan ta gabatar a madadin rukunin ƙasashen Larabawa, ya kuma yi Allah wadai da dukkan wasu ayyukan tarzoma a kan fararen hula na Falasɗinawa da Isra'ila, ciki har da dukkanin hare-haren ta'addanci da kuma hare-haren ba ji ba gani. Ƙudurin ya yi kira a baiwa fararen hula kariya sannan a shigar da kayan agaji ba tare da iyaka ba. An kaɗa ƙuri'a 120 ta amincewa, sai ƙasashen duniya 14 da suka ƙi nuna goyon baya, yayin da 45 suka ƙaurace. Ƙudurorin Babban Zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ba lallai ba ne bisa doka a yi aiki da su, amma suna ɗauke da alhakin sanin ya kamata ga ɗaukacin mambobin Majalisar ta Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar wasan ƙwallo ta Arsenal za ta iya rashin Gabriel Jesus saboda rauni. Ɗan wasan gaba na Arsenal Gabriel Jesus na iya yin jinya na 'yan makonni kaɗan bayan gwajin da aka yi masa ya tabbatar da rauni a ƙafarsa, in ji kocin Mikel Arteta. Jesus ne ya zura ƙwallo kuma ya taimaka aka ce, yayin da Arsenal ta koma hanyar cin nasarar a gasar zakarun Turai da ci 2-1 a Sevilla ranar Talata. Sai dai ɗan wasan na Brazil mai shekaru 26 ya fice daga wasan bayan mintuna 81 sakamakon raunin da ya samu. Shi ma ɗan wasan tsakiya Thomas Partey zai yi jinyar irin wannan lokacin. An yi wa Jesus ƙaramar tiyata a gwiwa a watan Agusta kuma bai buga wasannin farko na gasar Premier ba. Bayan da ya dawo cikin ƙoshin lafiya, ya fara buga wasanni 4 da Arsenal ta fafata a baya-bayan nan, da kuma dukkan wasannin rukuni na gasar zakarun Turai guda 3, inda ya zura ƙwallaye 4 a kakar bana. Arsenal, wanda ba a doke ta a gasar Premier ba a bana,
tana mataki na uku a kan teburi, maki biyu a bayan Tottenham Hotspur da ke jan ragamar gasar a halin yanzu. Neuer na shirin dawowa bayan jiyar wata 10. A ƙarshen makon nan ne mai tsaron ragar Bayern Munich da Jamus Manuel Neuer zai dawo taka leda sama da watanni 10 bayan raunin da ya samu a ƙafarsa. Neuer mai shekaru 37 ya samu raunin ne a watan Disamba shekara ta 2022 kuma ya dawo horon ƙungiyar a ƙarshen watan Satumbar da ta gabata. Bayan za ta karɓi bakuncin Darmstadt a ƙasar Bundesliga ranar Asabar bayan da ya buga wasan ƙarshe a Bayern a karawar da tsohuwar ƙungiyarsa ta Schalke ranar 12 ga watan Nuwamban bara. Neuer ya ɗan jinkirta dawowa atisaye sakamakon wasu matsalolin da suka ɓullo yayin da yake murmurewa daga raunin, wanda ya lashe gasar cin kofin duniya tare da Jamus a shekara ta 2014. Raunin da Neuer ya yi ya zo ne jim kaɗan bayan rashin ƙoƙarin da tawagar Jamus ta yi a gasar cin kofin duniya da aka yi a Qatar a shekara ta 2022. Messi na iya lashe lambar yabo ta MLS. An zaɓi Lionel Messi cikin jerin sunayen waɗanda za su iya zama gwarzon ɗan wasa sabon zuwa na gasar Major League Soccer bayan ya buga wasanni 6 kacal a Inter Miami. Ɗan wasan gaban Argentina mai shekara 36 ya koma ƙungiyar ne a watan Yuli. Ya zura ƙwallaye 11 a dukkan gasa, ya taimaka wa Miami lashe gasar cin kofin League na farko a tarihinta. Messi ne ake kyautatawa zaton lashe kyautar Ballon d'Or ranar Litinin mai zuwa bayan ya taimaka wa Argentina lashe gasar cin kofin duniya ta shekara 2022. Miami na cikin wani mawuyacin hali a gasar Major League Soccer a wannan kakar kafin ɗan wasan ya zo watan Yuli tare da tsoffin takwarorinsa na Barcelona, Jordi Alba da Sergio Busquets.